Muna matukar godiya dangance da wannan kira da aka yi wa jama'a ta halara a wannan guri. Wannan taruwa da muka yi taruwa ce ta reunion da muke yi ta akai-akai dangance da harkar lakwal. Ba wai gwamnati kade za mu bari ba a yau. Mu sa mata ido kan harkokin lakwal. Gwamnati abubuwan ya mata yawa. Allah sa wannan abin ya zama mana alheri. Kuma gaba an Allah ya sa da rai lillahi halau. Ana iya nema da Allah a taimaka abin wannan yayi haka. Ita ko jos wannan da aka kirkira ta saboda kula da harkokin lakwal a kula duk abin da lakwal take ciki mu kula da ita mu kula da yara kuma mu rika hulɗa da uwayen yara saboda a rika kokari ana kai yara lakwal suna daukan ilimi dukkan ma in lakwal din wannan za ta kama sai mun gamu da mu tsakanin mu ma kuma mu nemi talakawa azamna a tantamna gashi lakwal za ta kama in yaso kuma da hay mun hadu da mu shinan su ba mu iya kamar iya matsalar da take da ku ita lakwal kenan dole mu uwayen yara sai mun kama da mu ɗan kojas sai mun kama an dan taimaka an samu wani abu alkul dan kara wannan kan muna yi da da babu ita akwai matsala inda dake yaro 10 da kalza aba da uku lakwal da kalza aba da uku zuwa hudu amma yanzu da kace kowa ya ci gashin kanshi da kanshi gwamnati ta janye hannunta sai ta ce lakwal ta yan gari ce duke ku je ku tsare ta to kowa sai suke jikin shi ya baro diyan shi mi hanawa sai hasana ake bada lokacin da ka bude wannan lakwalkin a 2000 ka bude ta Abuja a 2003 akai kojas tana da mutum 50 da bela lokacin nan yanzu an waye gari a yau zancen da muke yi tana da mutum 973 tun cikin bakansa a zo a yi nome-nome sharan kur a shirya a gyara fayot da recruitment na yara sakamako sosai ma an gani mai yawa tunda kama lokojes da ganan 2003 zuwa ga yanzu mun ga abu da dama wanda changement ne wanda yasa yaran karatunsu yana change in muka je muna hulɗa da uwayen yaran ko mine ne ko mun san kamar mun makwata da wani mai yaran mun san kamar yaro nawa gare ka ba yanda za ka yi ka boye mana yaro kaga dole ne sai mu dan shawara da kai dai duka dai ba cikin bacin rai ba ka hudu yaran wannan naka gaba ɗaya ka kai lakwal kuma cikin horin ciki da akwai jahilci akwai ƙawanci an dauki lakwal kamar yahudanci ne daga dan mai gari sai bafa da mai gari sai dangin matan mai gari suke bada mu dubun ma bada yanzu kuwa an gane bakka lakwal bakka ko soji ba dauka kan fage lakwal in yaran ma kan sun je lakwal muna bibiya mu rika zuwa wajen mushina muna kula da zawwa yaran da minene dole mu ma sai muna yi muna ba kawai azumna ba muke haka nan kurun an kai yaran kuma mun shiru mun dawo mun zama a gida a muna bi wajen mushina mu ma duka abin da ya faru muna zance da su kuma alhamdulillah saboda Allah babu laifi yanzu wasa sanje
Chenji na karatu ne muka gani na farko yaron ka sai ka zo ya kai niveau 3e sunan shi bai iya rubutawa to yanzu da kojes ta zo ta ga wannan abubuwan an jagalgala shi ta tallafa ake yanzu gashi na yaran suna harkoki wanda zaka gani suna ba ku mamaki akwai karatu kuma da yaro in yazo ya kama biletan ka kalla mawayin ma babu amma yanzu kojes ta kama abubuwa muna gani yana ta tahiya an yi test bana tsarin wannan yazo na test din wannan wanda ana zuwa a zanzam na dole a koyar da su a must test wanda aka ga kamar yayi gaba wannan kuma bai da ilimi to mai doshi baya ake yi banda wannan tsarin yazo mun samu wannan tsarin kuma alhamdulillah saboda Allah wani sai ka ga ma a baya yake ko sai yake to in yana da ilimi sosai to sai a dauke shi ma ayi gaba da shi saboda banan saboda Allah wannan tsarin yazo mana kuma mun ji dadin shi da yanzu sosai gaskiya an samu ilimi sosai ilimi mai inganci kuma da a cikin 100 da kyal zaka samu 20 ko 30 ma amma yanzu Allah na tuba a cikin wannan yanayin da aka riwo kojes to gaskiya yara suna da ilimi kuma yanzu a cikin kashi 100 yanzu an kai yaro ya kai 80 kuma ga ilimi a gida ma da yaro ko lokacin lokal yayi ban ruwan ka hika aike shi kace in ya ce lokal kai lokal kin zaka ci wani nika ne yi mu ba su ta yi bu mu damu ba ada amma yanzu da aka samu horana akan yara a ba su yancin kansu su ta yi karatu a bar hana su da yaro in ya dauko ma ko zanci hika cin shi kai kyale mu ka hana shi hwadi to yaro he yayi lumutu bai yi jin dadi amma da na samu farmasin kenan ko yaro iya ga ya mun zance kyale shi nake hoda abin da ya ga dama in ya so in daidai ne in ce mishi eh daidai ne in ba daidai bane ba in ce mishi ba haka bane haka ake kaga an samu karuwa a horo an ce mana ku ko jes ga bakin aikin ku ko dake dama mun jima mana danyi amma horo wannan sai ta domu kuma da ko mai ido daya ko kurma ko makaho ba mu dauka shi a wurin horo aka ce mu kawo su yanzu mun ji dako mana kawo da mun tambaye iyayen su ba mu me mukin su suna bara yanzu ba sa zuwa su yi bara su je su akwa musu lakwal wannan horon da suke ba mu to mu kanmu ma muna ƙara ilimi suna horar da mu abubuwa kala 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 wanda mu kanmu za mu ƙara ilimi ko mu ƙara yan bayan mu ilimi ko ma kanta wannan kasuwa da muke danyi ilimin wannan da ake ba mu saboda Allah da mu muna ƙara akwai abokina wanda ni na kai mata shaka ta naje gidan shi na kawo da kaina naje na amsu yaro uku yace yara tunda nazo in suna nan suna tunda an tsire musu ma da wata biyu ba kadan amma da naje na dauko su namiji biyu da yalo duruwa guda na kai su yace ya ba da shikenan ni naje so musu kaiye na so musu lakire na musu komi na ba su amma hanawa da fari mu kuma yaran ne muke su tunda ba mi ba muna shiga cikin duniya muna ga rishin yinta ba mu yarda mu bar wannan dangin namu sartu ma mu nan cikin karkara wannan ba mu yarda mu bar diyan mu da jikokin mu su zama cikin jahilci l'idée de renforcer et de redynamiser les projets a été convaincue lorsque, les années de 2003, le chef de projet a discuté avec les parents des élèves et les membres de la communauté. Il était convaincu que les parents et les membres de la communauté sont plus compétents et enthousiastes. Il se disait que s'il existait un mécanisme pour les motiver et les impliquer en s'appuyant sur leurs propres capacités, ils seront un grand rouvier pour améliorer l'éducation. Ce mécanisme est le CROGES. La clé la plus importante est de dynamiser le CROGES, dont les activités étaient stagnantes en ce moment-là,
Il s'agissait de susciter un mouvement dans lequel les parents des élèves et membres de la communauté et les enseignants partagent les difficultés des élèves. Créer des activités qui peuvent être mises en œuvre par tout le monde en travaillant ensemble peut produire des résultats. Ce mouvement est à nos yeux étendu à tous les établissements scolaires primaires et secondaires du Niger.